Ina ma abota kallon fina-finan Hausa da masu sauraron waƙoƙi irin na Hausa. A yau ma ga wata dama ta samu. An samu wasu matasa zakakurai shahararru masu baiwa suka yi ƙoƙari wajen faɗaɗa tunaninsu domin kawo abin da zai gamsar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku. Sun ƙirƙiri sabuwar tasha akan YouTube channel mai suna Yau da Gobe Top 5 TV. A cikin wannan tasha za su ringa kawo muku fina-finai zafafa da kuma waƙoƙi musamman ma akan rayuwa ta yau da gobe. A halin yanzu waɗannan matasa suna bakin aiki na fim ɗinsu mai suna Dakon So. Wannan fim mai suna Dakon So fim ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban musamman ma akan rayuwar matasa. Domin kuwa labari ne da ke ɗauke da ilimantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna Yau da Gobe Top 5 TV domin samun ci gaban wannan tasha da kuma samun sabbin fina-finai da waƙoƙi. Sai ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa akan wannan tasha mai suna Yau da Gobe Top 5 TV. Ina ma abota kallon